salamu alaika ya Rasulallah. Na jirgin garin ka zai motsa na ji kamar ana kirana. Sai Yusuf ta sanya Yakuba makanta na ji na kiyaye. Soyayyar ɗabibu mu warkarwa ta kai a bar hawaye. Yaro ne ya yi wa Yusuf shaida sannan yana goye. Namu damo aka yi warai yayi kira babu koye-koye. Wannan yaya zan yi wasa kan so na sanati shawararka. Dutsen nan da ke a birni na sanati da son sa ba shi kanka. In ya ga shugaban a take za ka ji na an salama alaika. Wa ka ji ne ana yi waka bacin martabar sifarta. Amsa kiranka ya masoyina salamu alaika ya Rasulallah. Ka jirgin garin ka zai motsa na ji kamar ana kirana. Alfaza zai yafi jirgin shirya ya ba da dukiyarsa. Imamul Busiri na gaske da gaske bi da baitukansa. Ce dai zamanin mu bara masa na gala duba ayyukansa. Annabi ne abun nufin wanda ya bai a bar kiransa.